A jawabin shi da ya gabatar wa 'yan ƙasa a talabijin ta ƙasa, ministan sufuri Colonel Major Abdurrahman Ahmadu ya gabatar da ƙudurruka guda 5 wanda gwamnatin Nijar take shirin kawowa a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Ƙuduri na farko shi ne hanyar jirgin ƙasa da ake shirin farfaɗowa. Ƙuduri na biyu shi ne za a gabatar da manyan madakatun ne domin binciken direbobi ganin cewa yawan haɗura suna faruwa a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar. A ƙuduri na uku ya gabatar da cewa za a siyo manyan motoci bis wanda za a kawo a cikin birnin Yamai daga bisani cikin sauran jihohi. A ƙuduri na huɗu shi ne ya gabatar da cewa za a farfaɗo da wannan kamfani na jirgin sama na ƙasar Nijar. Sai ƙuduri na 5 na ƙarshe wanda ministan ya yi zancen cewa idan Nijar ƙudurinta na tace man da jirage za su iya sha ya kasance, to za su faɗaɗa birnin Yamai. To amma ina makoman al'umma wanda suke zaune a cikin wannan unguwa ta aeroport ta birnin Yamai? Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci kuma barka da zuwa akan sashen Hausa na dandalin Taurari TV. Ni mai gabatarwa Isufu Ayuba, yau zan muku sharhi ne akan maganganun da ministan sufuri ya gabatar a babban interview da aka yi da shi a talabijin na ƙasa. A wannan interview da aka yi da shi, ministan Abdurrahman Ahmadu, ministan na sufuri, ya gabatar da cewa Najeriya na shirin kawo hanyar jirgin ƙasa da za ta fito daga Katsina ta zo a Maraɗi. Suna nan da neman babban wuri domin tarban wannan tasha. To ministan bai tsaya a nan ba, ya ce wannan hanyar jirgin ƙasa da ta fito daga Najeriya za ta zo Maraɗi, daga Maraɗi za ta ɗauko ta kawo ta Doso, inda za su game ta da waccan tsohon hanyar wadda ta fito daga Gaya, Doson ta wuce Yamai. Daga nan kuma idan wannan jirgin ƙasa na IAS ya zo a Niamey kenan za ta ci gaba daga Yamai ta kai Wagadugu, daga nan ta wuce Bamako. Ministan bai tsaya nan ba, ya ce daga ɓangaren Maraɗi kuma za su ja wannan hanyar su kai ta zuwa da Magaram, daga da Magaram su kai ta zuwa Difa, daga nan kuma ta hita zuwa cikin ƙasar Chadi. To masha Allah, wannan abu ne mai daɗin ji. A ƙuduri na biyu da ministan ya gabatar, ya yi zancen cewa yawan haɗura suna faruwa a cikin manyan tituna da ƙananan tituna na ƙasar mu ta Nijar. Ministan ya ce dalilin wannan da suke gani rayukan mutane da ma dukiyoyin suna salwanta ta dalilin shaye-shayen da sauran direbobi suke. Wannan dalilin yasa za a kafa waɗansu madakatun ne domin binciken direbobi idan sun zo. Wannan binciken zai ba da damar ganin cewa wani direba ne yake shaye-shaye, wanne ne bai shaye-shaye. Kuma sa'annan idan har aka kama direba yana shaye-shaye, to doka za ta yi aikinta a kan shi. Daga farko dai ministan ya ce za su fara yin jan kunne ne ga al'umma da su kiyaye su bar shaye-shaye idan suna ɗaukan mutane. Daga nan ya ce kuma za a je a waye ma al'umma kai bisa kan wani abun. Ya ce daga ƙarshe kuma sai ɗaukan mataki. Kenan duk direban da ya ce ba zai iya zama sai ya sha bai zai tuka mota, to wannan sandan za ta buge shi. A cikin ƙuduri na uku da ministan ya gabatar, ya ce birnin Yamai ya yi cinkoso da yawa. Ya ce ya kamata a ce an so manyan bisoshi wanda za su iya ɗaukan mutane a cikin garin Yamai. Wannan zai ba damar rage cunkoson ababen hawa a cikin birnin na Yamai. Ya ce bayan Yamai kuma sauran jihohi na ƙasar Nijar su ma za a so wannan bis inda za a sa su a cikin wannan jihohi. Da ƙuduri na 4 da ministan ya gabatar da cewa tsohon kamfani Nijar Airlines na ƙasar Nijar, wanda yake kamfani ne na sufurin al'umma a cikin jirgin sama, wanda can da akwai shi amma ya bar aiki. Ministan ya ce za su farfaɗo da wannan kamfanin domin zai ba 'yan ƙasar Nijar dama hita ƙasashen ƙetare kuma za su yi jigilarsu a cikin sauƙi. To masha Allah, muna fatan wannan abun Allah Ubangiji ya kawo lokacin da zai kammala a cikin ƙasar Nijar. A ƙudurinsu na 5 kuma na ƙarshe, ministan ya tabbatar da cewa suna nan bisa kan ƙudurinsu na shirin tace mai wanda jirgin sama zai sha. To idan aka fara tace wannan man, kenan dole ne sai an buɗe manyan filin jiragen sama wanda jirage za su iya tsayawa su sha mai a nan cikin ƙasar Nijar. Kenan irin su da Magaram da su Yamai. To ministan ya ce idan dai har wannan ƙudurin ya kammala, dole ne sai sun ƙara ma filin jirgin sama na birnin Yamai girma. Wani ɗan jarida daga cikinsu ya yi wa ministan tambaya cewa to ina makoman al'umma wanda suke a cikin wannan unguwa ta aeroport ta birnin Yamai. Ministan ya ce to idan har wannan ya kama, to za su iya tadda dukkanin al'umma wanda suka sayi gidaje a cikin filin jirgin sama, domin ya fi sauƙi da a ce a kai a gina wani babban filin jirgi a wani waje. To masha Allah, bakin abubuwan da ministan ya gaya kenan a cikin wannan tattaunawa da ya yi da babban talabijin ta ƙasa. To masu kallon mu da sauraron mu, ya kuke ganin wannan ƙudurrukan da ministan na sufuri ya gabatar a cikin ƙasar Nijar? Shin wai kuna ganin cewa wannan ƙudurrukan guda 5 za su kammalu nan da shekarar 2027 ko kuma sai nan da zuwa wani lokaci?
muna jiran ra'ayinku a cikin komantar. Ni Yusufu Ayuba da na gabatar muku da wannan shirin nake ce muku ma'assalam sai dai wani lokaci idan mai kowa mai komi ya kai mu. Kada ku manta ku danna muna abone sannan ku mana fartace ku mana komantar dan shine za ku yi don ku taimake mu. Dandalin Taurari TV sha kallo.